bawan Allah nan muna wayan mu haka ta mutunci mu gaisa kaza ranar katsam sai ji ne Hassan yayi min boye sai warwai ni fa wannan kuɗin nake so gini nake kaza kaza na rantse da Allah sai nayi niyyar turawa ne Hassan naira miliyan 2 ya ci gaba da ginin shi yace ni fa gini nake yi waye mutu waye dawo waye haukace waye hankali ni kuɗin nan magana kuɗi nace to Malam Hassan wannan kuɗi yace a kuɗin nan da na baki mana kika zo ai kuɗin sun yi yawa ni ba zai yi kaza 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 ba nace to ai su Roja suka ce sun baka kuɗin ka nace to bari in tambayi baba Roja da karan kankin kaina da kaina idan ya so sai in ma reply to sai na shiga wata tsilla canta wata daban ni kuma kasancewar daman kasancewan Allah nan muna wayan mu haka ta mutunci mu gaisa kaza ranar katsam sai ji ne Hassan yayi min boye sai warwai ni fa wannan kuɗin nake so gini nake kaza kaza na rantse da Allah sai nayi niyyar turawa ne Hassan naira miliyan 2 ya ci gaba da ginin shi yace ni fa gini nake yi waye mutu waye dawo waye haukace waye hankali ni kuɗin nan magana kuɗi nace to Malam Hassan wannan kuɗi yace a kuɗin nan da na baki mana kika zo ai kuɗin sun yi yawa ni ba zai yi kaza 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 ba nace to ai su Roja suka ce sun baka kuɗin ka nace to bari in tambayi baba Roja da karan kankin kaina da kaina idan ya so sai in ma reply to sai